abubuwan da ya kamata ku sani game da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. An haifi Rabiu Musa Kwankwaso a ranar Lahadi 21 ga watan Oktoba shekarar 1956 a ƙauyen Kwankwaso da ke ƙaramar hukumar Madobi ta jihar Kano, Najeriya. Rabiu Musa ya halarci makarantar firamare a garin Kwankwaso, inda daga nan ya samu ci gaba zuwa makarantar kwana ta Gwarzo duk dai a neman ilimin firamare. Sannan sai makarantar ƙere-ƙere da ke a garin Wudil da kuma kwalejin fasaha ta jihar Kano. Daga nan ya garzaya makarantar kimiyya da fasaha ta Kaduna Polytechnic da ke a garin Kaduna na jihar Kaduna, a inda ya sami yin diploma a fannin kimiyya da fasaha ta ƙasa da babbar diploma wato HND duk a fannin kimiyya da fasaha. Ya sami yin makarantar gaba a garin London da ke ƙasar Ingila a kwalejin Middlesex a shekara ta 1982 zuwa 1983. Kwankwaso ya ci gaba da karatunsa a jami'ar fasaha da ke Loughborough duka dai a ƙasar Ingila a shekarar 1983 zuwa 1985, inda ya samu lambar babban digiri na biyu mai suna Masters a Turance a fannin fasahar ruwa. Kwankwaso ya kasance haziƙin mutum ne a kusan dukkanin lokutan karatunsa, musamman ta ɓangaren tsayawa da ya yi domin ganin cewa ya kammala karatu cikin nasara kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Game da shugabanci ba yau Kwankwaso ya fara ba, domin kuwa an zaɓe shi a matsayin shugaban ɗalibai a lokacin karatunsa, sannan ya kasance zaɓaɓɓe a ƙungiyar ɗalibai ta jihar Kano. Ya riƙe matsayin gwamna a jihar Kano har sau biyu daga shekara 1999 zuwa 2003 da kuma shekara ta 2011 zuwa 2015. Shi ne gwamnan farko na jihar Kano a jamhuriya ta hudu, kuma ya ci zaɓe ne duk a ƙarƙashin jam'iyyar PDP kafin daga bisani ya canja jam'iyya ya koma jam'iyyar APC a zaben shekara ta 2015. A yanzu kuwa yana jam'iyyar NNPP wato jam'iyya mai alamar kayan marmari. A shekara ta 2015, Kwankwaso ya yi rashin nasara a hannun shugaba Muhammadu Buhari a zaben fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Daga bisani sai ya canja sheka zuwa takarar kujerar sanata, wanda a nan ne ya samu nasarar cin zaben. A shekara ta 2018 ya fice daga jam'iyyar APC, inda ya sake koma jam'iyyarsa ta da wato PDP da niyyar yin takarar shugabancin ƙasa. Sai dai bai samu nasara ba a zaben fidda gwani wanda aka gudanar a garin Fatakwal. Ana masa laƙabi da Kwankwasiya. Kwankwaso ya riƙe muƙamai da yawa a jihar Kano da ma ƙasar Najeriya baki ɗaya, waɗanda suka haɗa da aikin gwamnati da na siyasa. Game da muƙamai, a shekara ta 2003, bayan ya faɗi zaɓe a karo na biyu a takarar gwamnan jihar Kano, shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya naɗa shi a matsayin babban ministan tsaron Najeriya, wanda ya riƙe na tsawon shekaru 4. Sannan an sake naɗa shi a matsayin jakadan Najeriya a Darfur da ke ƙasar Sudan a ƙarƙashin gwamnatin Umaru Musa Yar'adua. Ya riƙe mataimakin kakakin majalisar tarayya a watan Janairu a shekara ta 1992 zuwa watan Nuwamba a shekara ta 1993. Ya riƙe gwamnan jihar Kano daga ranar 29 ga watan Mayu a shekara ta 1999 zuwa 29 ga watan Mayu a shekara ta 2003. Ya riƙe ministan tsaro na ƙasa daga watan Yulin shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2007. Ya zama babban jakadan Najeriya a Darfur a shekara ta 2007 zuwa 2011. Sannan ya sake zama gwamna a jihar Kano daga ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2011 zuwa 29 ga watan Mayun shekara ta 2015. Ya kuma zama sanatan Kano ta tsakiya a ranar 11 ga watan Yuni da shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019. An zaɓi Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin sanata daga Kano ta tsakiya a zaben 2015, wanda ya tsaya bayan faɗuwarsa zaben share fagen tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Yanzu dai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wanda kuma shine jagoran jam'iyyar na ƙasa. Kwankwaso yana da mata ɗaya da yara 6 kamar yadda jaridar Newsweek ta bayyana. Ku ci gaba da bibiyar shafina domin samun ingantattun labarai da tarihi akan al'amuran yau da kullum.